Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa tashar Arewaci 24 TV. Shin ko kusan mijin da Maryam Waziri ta aura? To kafin mu ci da shirin namu yan uwa kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar karrawar sanuwa sai ku zabi alamar all domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Mun gode da kasancewa tashar Arewaci 24 TV. A shekaran jiya ne muka samu labarin cewa Maryam Waziri tayi aure wanda auren da tayi aure ne cikin sirri. Mun samu wannan labarin ne daga shafin Malam Aminu Sira, director na shirin Labarina, wanda ya fada a shafin sa. Yace ina taya ki murna, Allah ya sanya alkhairi. Haka zalika a ranar mafi yawan mutane ba kowa ne sani ba domin abubuwan ya ba su mamaki kasancewar an yi auren ne cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Sai bayan ma an yi auren a lokacin ne su ma sauran jaruman Kanewut waɗanda suke na kusa da ita suka fara mata sanya alkhairi a shabukansu su ma zada zamanta. To amma bayan haka mafiya yawan mutane suna tambayar shin wannan wani mai babbar sa'a ne ya auri wannan jarumar. Kasancewar yarumar bata wallafa waɗannan hotuna na bikin nasu ba, kawai dai an wallafa wani hoto nata wanda Malam Aminu Sira ya wallafa sa, wanda ka ganta kaga shigar amarya. So to amma har yanzu mutane da dama ba su san cewa waye mijin nata ba. To amma a yau mun zo muku da hoton mijin nata tare da kuma sunan shi, tare da kuma asalin shi, da kuma shin wane ne shi wannan mijin nata wanda ya yi babbar sa'a ga wannan jaruma, basiyar jaruma mai masoya da yawa. To masu sauraro, ba kowa ne wannan mijin nata ba sai tsohon dan wasan ƙwallon ƙafa wanda ake kiransa da Tijjani Babangida, shine wanda ya aure Maryam Waziri. To shi dai Babangida wanda ya kasance professional dan wasan ƙwallon ƙafa ne, wanda a yanzu haka yana matsayin shugaban National Association of Nigeria Professional Footballer, wato ko ainihin NPF, wannan shine aiki sa a yanzu. Tijjani Babangida, an yi bikin Tijjani Babangida da Maryam Waziri a Kaltungo, Gombe State, a kuma ranar Juma'a. To waɗannan hotunan da kuke gani su ne kaɗan daga cikin wasu hotunan da muka samu na wannan biki na wannan jaruma ta Labarina, wato kan Maryam Waziri tare da masoyinta mijinta kenan. To mu dai muna musu fatan alkhairi, kuma Allah sa gidanta kenan har abada har izuwa ƙarshen rayuwarta, wato kan mutaka raba takalmin kaza. Allah ya sanya alkhairi ya kawo zuri'a ɗayyiba. To masu kallo, kafin mu jira ƙarshen shirin namu akwai wani ɗan ƙaramin bidiyo wanda shine bidiyo da muka samu, ɗan short bidiyo ne wanda aka yi wa Maryam Waziri na gurin bikin nata, amma ita kaɗai ce. To za mu kawo muku bidiyon a yanzu haka a shirin namu. To ga bidiyon nan yanzu za mu saka muku. Mun gode da kasancewa tashar Arewaci 24 TV. Yeah!